wanda alherin duniya ga baki ɗaya yana nan ciki wannan addu'a. Idan ka je ka leƙa za ka ga kaburbura a jere. Aikinka bai zama kamar kuɗi yadda ɗan adam zai sayi aljanna da shi. Ta ga wani technology da ba taɓa ganin irin wannan technology din ba. Don haka babu hujjoji irin waɗanda annabi bai gwada musu ba can farkon lokaci. Ya gwada ma mushrikan Makka da ya dawo a Madina, kuma ya gwada ma Yahudawa mu'ujizoji daban-daban. Amma wannan bai sa suka yi imani ko kaɗan ba. Zamani na tafiya har aka kawo zamaninmu. Yahudawa kullum dai su ne ake rankin number 1 cikin mafi tsananin ƙiyayya da musulunci. Kullum su ne na farko. To Allah ya alƙawalin kuma, ai idan zamani ya tafi yace sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yace zai gwada musu ayoyi masu nuna cewa Qur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yace zai gwada musu. Allah ko bai saba alƙawali. To haka Allah ya gwada musu. Amma kuma me ba su imani? A wannan zamanin babu irin bincike wanda ba su yi ba, wanda ke nuna musu gaskiyar abin da ke cikin Alƙur'ani, amma kuma sai ƙara kangarewa suke yi. Akwai wani ba Yahude, ɗaya daga cikin manyan malaman kimiyya na duniya, wanda suke kira Albert Einstein. Wannan Einstein ɗin haifaffen ƙasar Germany ne, ya tashi a ƙasar ta Germany, wanda suna kallon ƙwaƙwalwa ta ma tana da bambanci da ƙwaƙwalwa ta sauran mutane. Hoton ƙwaƙwalwa ta ya nuna yana da wani abu da Allah ya ɗora akan ƙwaƙwalwar shi wanda bai ɗora akan sauran mutane ba. Wannan Einstein ɗin bayan ya cimma wasu shekaru, ya fito da wani ilimi na kimiyya, wanda wannan kimiyyar ta sa ƙasashe da dama suka riƙa mararin shi. Zamanin rayuwar shi ya dace da lokacin Adolf Hitler, don haka ya gudu ya bar ƙasar ta Germany, wanda Adolf Hitler yana kashin Yahudawa ne ko? Shi kuma gashi ba Yahude ne, ya koma Italy da zama, wanda daga baya ya koma ƙasar Switzerland. Suka lalabe shi ma ya yage indijin nationality ne na Germany, ya yi nationality na ita ƙasar ta Switzerland. Ƙasashe kowace ƙasa so take a ce instinct ɗan ƙasan ne, saboda irin basira wadda Allah ya bashi. Ƙasar Switzerland yanzu ta amshe shi, yanzu ya yaga takarda ta indijin. Yanzu shi ba ɗan Germany ba ne. Daga bayan US ta ƙwace shi, ya yi nationality a can US. Haka fa aka riƙa yi, wannan ƙasan ta ƙwace, wannan ta ƙwace, saboda girman Albert Einstein a gurinsu. Har suka ce shi ne malamin kimiyya mafi hazaƙa, mafi ƙwarewa a faɗin duniya a ƙarni na 20. The greatest scientist of the 20th century. Suka ce shine Albert Einstein. Wai me yasa Albert Einstein ya samu wannan matsayin? Domin ya fitar da wani theory da ake kira relativity, time and space. Wace shekara ce yayi wannan? Hasali ma da haihuwa ta zuwa yau duk shekara nawa ne? Duk bai wuce shekara 140 ba. Mutuwa ta ma dai yanzu ba ta wuce shekara 60 da wani abu. Mutuwa ta, ko mu ce shekara 60 da wani abu ɗin, shekara wuraren 64 da mutuwa ta. So wannan Albert Einstein ɗin ya zo da theory ga abin da bai kai shekara 100 ba da suka wuce. Wannan theory ya canza tunanin duniya gaba ɗaya, ya canza ilimin physics, ya canza ilimin Newton's mechanics,
ya canza shi. To amma abin babaki shekara 1400 da suka wuce kuma wannan ilimi yana cikin Qur'ani. Yanda suke kokuwan instinct ya zama ɗan Germany na so, Switzerland na so, US na so, sauran ƙasashe kowa na son ya yi musu nationality saboda ya zo da wannan ilimin. To ya kamata su yi da Annabi Muhammad wanda shekara 1400 da suka wuce babu ilimin physics ɗin gaba ɗaya ya fito da irin wannan labarin, wannan karantarwa wadda instinct ya yi. Inda instinct ya cancanta a bashi shine mafi girman malaman kimiyya, kuma kowace ƙasa ta riƙa marari ne. To Annabi fa kamata a ce kowace ƙasa ma daga cikinsu so ta kai ma ta kwasa a ce a ita adda Annabi. To amma ba haka ba, sai zan faɗa suka yi da Annabi, suna ƙoƙarin kushe karantarwar Annabi, suna ƙoƙarin janyo instinct wanda dukkanin magana ma ta ƙare da cewa instinct yana fa karatun abin da ake kira littafin Allah Al-Qur'ani. Tun su Michael de Nostradamus wayanda Qur'ani suke karatu, idan sun karanta Qur'ani nan na za su ganin abu sai su dawo su shiga bincike, su shiga rubuce-rubuce da formuloli, daga ƙarshe su cimma abin da suke so su cimma. Kama Qur'anin ba a ma yadda da Qur'anin ba, fada ake da Qur'anin, Annabi fada ake da shi, amma instinct wanda ya ɗebo wani ɗan abu ƙwara ɗaya a cikin Qur'ani ya zama world legend, ya zama wani hero, wani legend wanda kowa ke mararai a ce yana tare da shi, wanda according to instinct cewa da time and space are relative. Idan za ka iya samun misali jirgin sama wanda zai gudu, ya gudu kamar haske, yana tafiya da abin da ake kira speed of light. To idan ka shige shi, ka tashi sama, ka je cikin sararin samaniya ka yi tafiya, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wanda bai wuce awa ɗaya gare ka ba, can cikin jirgin kaga kai awa ɗaya. An fahimta? Ka diba agogon ka ga awa ɗaya kai cikin jirgin, amma ko da kaka dawowa duk wanda ka bari da farin da bakin gashi ya koma fari. Shi ta a cikin jirgin an tsaye maka da lokaci, don haka za ka ga awa ɗaya ne kake, awa ɗaya kai cikin jirgin, kuma kai iyakacin naka ji awa ka ɗaya. Amma waɗanda suke nan duniya, waɗanda ka bari ‘yan kuci-kuci har sun yi aure sun haihu, iyansu ba sun fara girma. Da za ka kwan guda cikin jirgin ka dawo nan duniya, babu warenka, babu waren ɗanka, sai dai jikoki da kamakunne su ne suke rayuwa a duniya. Wanda ka bar cikin shi ba a haife shi ba, ka je ciki ta kwan ɗaya ko da kaka dawowa nan, kai kwana ɗaya ka yi, amma ko da kaka dawowa nan duniyar tamu ka leƙa ka ga yaya ake ciki, wallahi za ka iske jikokin shi sun yi hurhura, wasunsu ma ko tashi ba su iya yi. Wannan ilimin farkon da insin ya zo da shi sai aka ga hauka ce. Ya za a yi wannan tunanin? To sai ga shi cikin Alƙur'ani sukutum Allah maɗaukakin sarki ya ba da ƙissa guda sukutum wadda ta tabbatar da haka. Ya ƙara ba da wannan ƙissar, ya zo kuma ya ɗora da wata ƙissa ta biyu wadda ke tabbatar da haka, cewa ana iya riƙe lokaci. Ya zama to kai a riƙe maka lokaci. Idan a riƙe maka lokaci kana tafiya out of time, sai ka yi rayuwar awa ɗaya amma saura sai rayuwar awowi babu iyaka. Sannan kuma ana iya ƙara maka lokaci. In an ƙara maka lokaci, akwai inda za ka shiga lokacinka ya kama gudu, ko da aka shekara ɗaya nan duniya, wannan gurin inda ka shiga an shekara ta kai 100. Don haka ka shiga kai awa 3 cikin wannan lokacin, cikin wannan gurin,
mutanen duniya sun rabu da kai awa 3 ko da kaka dawowa kana dan shekara 10 ka bar su ka je awa 3 amma ko da za ka dawowa da matanka da ɗiyanka har sun harage mu amma kuma ga sauran mutanen duniya kila in sun yi sallan masu bahim tare da kai wannan ranar ko a zahar ba su yi ba amma ga kada ɗiya da jikoki da gemu wannan ilimi na mai rudar da kai to amma kuma wallahi billahi alazimi na cikin qur'ani yana nan cikin qur'ani don haka abinda Albert Einstein ya ba komai bane yazo ya fitar da abinda suke kira world famous equation na photoelectrons E is equals to mc square ya fitar da shi wanda shi ne ake amfani da shi dai a yi solving na formuloli abinda ya shafi energy na photons of light da makamantansu wanda suka yi photoelectric effect sun san shi don haka wannan harkar ta sola wadda ake amfani da hasken rana a samar da wutar lantarki wannan equation na Einstein ya taimaka kware da gaske cikin wannan bangaren to gabanin Einstein ya yi shi gabanin su san kwano wannan na bugun kwanon kai na iya bada wutar lantarki Qur'ani ya riga ya karantar da haka shekara 1400 da suka wuce don haka duk wata kyauta da aka ba Einstein to ba Einstein ya cancance ta ba a koma inda Einstein ya sato ta sai ya kamata a kai kyautar kuma inda Einstein ya sato ta an rubuta ta shekara 1400 da suka wuce shekara 1400 da suka wuce sadda babu na'ura ko guda ko keke wannan babu wannan lokacin da za ka ba da labari ka ce kaga keke saman titi tana tafiya da sun naɗa ka da suna kai ne Musailama binul Habibil Kazzab na wannan lokacin da kai ne Musailama da balle ka ce musu jirgin sama na tashi to amma sai gashi annabi na ba su labarin motoci masu ɗaukar mutane suna kawowa har bakin kofar masallaci su aje su annabi ya describe na mota lafiya lau wanda komi iliminka ba ka wuce ka bayyana mota kamar yadda annabi ya bayyana ta wanda ma a littafin silsila al-sahiha mala yake cewa wallahi wannan ba wani abu ne annabi ke nuni gare shi ba face mota ce annabi ke nufi wanda duk ya duba waɗannan CCTV camera annabi ya riga ya bada labarin su shekara 1400 da suka wuce annabi ya bada labarin mutum zai aje su cikin gida ne yayi tafiya amma kuma suna ba shi labarin me ke faruwa a cikin gida ne mutum na Ingila gida ne mata ce ta bar gas kunne har wuta ta fara tashi sai bugo mata waya yace ta koma gida ta baro office ta koma gida wuta na can ta tashi ta ruga ta je aka ga wuta aka kashe wuta abinka da mace sai ta tada hankali tace ta rantsi da Allah ba ko ina ne yake zuwa ba wato yana gari yana can tare da 'yan mata amma kuma yana cewa yana Ingila don haka ba wata Ingila ce yake ba yana dai can inda 'yan mata ba Ingila ba da nuna mata aike ga abin da ke faruwa yara ne suka saci motar ubansu suka fita da ita uban waya ɗaya ɗauka ya ce kuma yamin da mota ta yana Abuja ya ce kuma yamin da mota ta suka duba suka ce wallahi mai gadin nan ne ai munafiki ne to annabi ya riga ya bada labarin faruwar haka tun lokacin bai zo ba akwai abin da suke so su yi wanda ake kira teleportation of matter kaga yanzu kana da hoto ga waya zaka tura hoto wanda a Saudiya ya receiving ko to ba hoto ake so ba alaran mu Abdul Qayyim za a tura sai a karbe shi a can Saudiya yanda hoton nan ke tafiya haka shi ma yake tafiya suna kira ne teleportation of matter to Allah ya yi ayoyi masu yawa a cikin alkur'ani yana karantar da faruwa haka tun ba su fara tunanin haka ba sannan kai da baka san haka ba yanzu da aka faɗi haka ma jin kake abin ban mamaki ne kana jin wannan abin ban mamaki ne mai girma a ce yanzu yadda ake tura saƙo hotuna da kuma message a tura ɗan adam shi ma sai ya zamanto yanzu idan kana son ka tafi America ba sai ka shiga jirgi ba sai ka shiga ko'ina ba
cikin minti guda za a zuwa kamar turu intanet a tura ka sai ka ganka ga ta cikin America. Ka je ka karanci abin da suke kira wormhole akwai black hole akwai kuma wormhole. To ka je ka karanci abin da ake kira wormhole, zai baka bayani akan dukkan abin da nake faɗi. So wannan wormhole din a ƙarƙashin formuloli na Einstein aka samo shi. Sun ce sun yi amfani da wani abu da ake kira Jacobian matrix da kuma determinant da menene bisa ga Einstein field equation sun samu wannan, sun gano cewa lalle zai yiwu nan gaba maimakon a kama traveling through light. So abin mamaki ma a cikin wormhole ma idan aka ɗauke ka cikin kamar a ce bluetooth, an gane, ko a ce zenda ko a ce menene, so haka nan wormhole idan ka shiga wannan abin da ake kira wormhole sai ka yi haske gudu, za ka tafi da speed wanda yake ya wuce speed of light. Don haka in kayanji za su kunna wuta da kayanji sai ka riga wuta isuwa Sokoto. Teleportation of matter, to tuni Qur'ani ya bayani ne. Suka ce kai lokaci wannan da kake gani ma halitta shi an kai, an yi sa'ad da babu lokaci, babu sahi, babu rana, babu dare, babu ɗazu, babu yanzu, babu jiya, babu yau, babu gobe. Lokacin ma haihuwa ce an kai, sai da baya an kai lokacin shi kai ne, lokacin da ake halitta space sannan an ka halitta time. To sai gashi tuni Qur'ani ya riga ya karantar da mu wannan. Qur'ani ya riga ya karantar da mu wannan cewa an yi sa'ad da babu ma lokacin, babu lokacin kwata-kwata, da bayani ma aka kirkira lokaci. Da za a kai ka wannan zamanin to wani yanayi ne za ka ji wanda ba ɗazuna ba, ba yanzu na ba, ba an jima ba, ba gobe ba, ba jiya ba, ba last month ba, ba kuma next month ba, babu lokaci wannan. Don shi na wani da ya zuna tambayar to in kun ce Allah ya halicci komi, to akwai lokacin da ai an kai sadda babu shi, an ka ce ai lokacin ma halitta ce an kai, shi Allah na nan tun babu lokaci. Don haka lokacin ma halitta ce an kai, baka da kalma wadda za ka yi amfani da ita ka yi tambaya ka ce wai yoshi aka samu Allah, babu ta. Kimiyya ta ce babu wannan. Stephen Hawking a shekarar 1988 ya yi wani littafi da ya samu suna The History of Time. Ya ce Big Bang is the start of time. Wani po ne da suke kira Big Bang. Ya ce shi a farkon farawar lokaci. Big Bang, sadda duniya ta fara. Ana farar da universe, alam, ana farar da universe sannan Allah ya fara halittar lokaci. Sai aka halicci da wannan universe in the space da time lokaci guda. Wasu suka ce to ai ita duniya ba ta da farko. Idan an ka ce tana da farko dole tana da mahalicci. Idan an ka ce tana da mahalicci kuma dole a yadda Allah ne. Idan an yadda Allah ne kuma ai kaga an dawo mu musulunci, kamata a ce ba ta da farko. Sai aka ce to ai kuma ku kuka kawo Big Bang theory kun ka ce gaskiya na. Big Bang theory ya ce duniya gana da farko, in ko tana da farko dole ta yi mahalicci. Sai aka shiga fita ana son a ce ai Big Bang theory ƙarya ne, duniya dai haka take bata da farko, haka tabbatu. Wani cosmologist a wata jami'a da ake kira Tufts University Boston a United States, wanda ake kira Prof. Alexander Vilenkin, ya ce all evidences that we have show that the universe had a beginning. Dukkanin dalilan da muke da su sun nuna duniya tana da farko. In ko tana da farko fa dole tana da mahalicci. In ko tana da mahalicci Allah ne. Don haka musulunci dai na son yayi kayi, to amma ba za su taba yadda ba. Allah ya ce ba za su taba yadda ba. Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin mattabi'u qiblataka. Ba su taba bin alqiblaka, ba su taba yadda. Ko da sun ga gaskiya gata sun buɗa sun yi bincike suna farin ciki sun fito da sabon bincike na zamani, sai aka ce musu gashi nan cikin Qur'ani. To da ai haka za su ga mai huska, sai a koma sai a ce ai wani sabon theory
wanda zai kokari ya ɗaya gyaran huska domin a kauce mu musulunci a cikin wannan gurin, domin kada musulmi su samu abin faɗi, domin kada masu addini su samu abin faɗi, sai a yi ta kokari ana linge-linge, to amma ba za su taɓa sakewa su bi gaskiya ba. wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai annabi Muhammad baka zamo mai bi ga alƙiblarsu ba. Duk yanda suka yi ba yanda za su iya yi su batar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka korarren al'amari ne a ce Yahuda sun batar da annabi, ko korare ne. Duk abin da annabi ya zo da shi gaskiya ce. Shedan bai iya shiga cikin karantarwa annabi, bai iya shiga cikin aikin annabi. Annabi tsirarre ne, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, don haka annabi bai bi ga tafarkinsu, kullum dai na nan tsaye akan gaskiyar nan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da ita. Wa ma hum bitabi'in bi qiblati ba'din, insha Allah da yake ana gwada mini lokaci, anan za mu dakata a yau, sai zuwa gobe in Allah mai komi mai kowa mai komi ya kai mu, za mu iya da sa tafsirin wannan ayar, sa'an nan mu shiga